Hadiza Gabon don Jaruman Kannywood ya Baci. Kamar yadda muka kawo muku labari a ɗazun nan kan yadda Jaruman Hadiza Gabon ta gina wani katafaren masallaci fi sabilillahi, har muka saka muku ɗan gajeren bidiyo ne yadda aka faro ginin tun daga tushe har aka kammala shi. Sai kuma yanzu muka tsinci wani dogon rubutu da jarumi kuma darakta Abdulmumin Ilyas Tantiri, kana Alinu shi ma ya kofai sake wallafa shi a safinsa. Bayan Alinuhu da asalin marubucin wannan korafi, ɗaiɗaikun 'yan fim sun kafo sun wallafa don nuna rashin jin daɗin su kan yadda masu shafukan sada zumunta musamman masu yawan faɗar aibun 'yan fim suka yi shakulatin ɓangaro da batun gina masallaci. Ba su yayata labarin kamar yadda suka saba ba. Duk da cewa musulunci ya yi hani da yaɗa alfasha, ina ganin inda al'ummanmu suka fi karkata kenan, daga masu postin zuwa masu comment a kafafen yada labarai na social media, burinsu a ce dan fim ko ir fim sun yi laifi su yada a duniya da tsinuwa da la'anta. Abin mamaki wannan baiwar Allah Hadiza Gabon ta yi abin alkhairi kamar yadda kuke gani na ruwa kafafen da suka yi suna wajen batanci da sun yada laifin 'yan fim. Ban ga sun yi postin ba, inda aka yi postin din ma ka duba comment section zaka ga mutane kalilan ne. Hakan yasa na tambayi wasu masu postin laifin 'yan fim cewa yaya na gaba ku yi postin wannan abun alkhairin ba, sai suka ce mun wai tsakaninta da Allah ne. To shi laifin idan 'yan fim sun yi ubanku suke yi wa? Na ga dai gara ka yada alkhairi da ka yada sharri, domin shi mai yada laifi cikin al'umma ya fi mai laifin kazanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku faɗa alkhairi ko ku yi tsit. Allah ya saka da alkhairi malama Hadiza. Da fatan Allah ya biya ta ya kuma shiri masu wannan ɗabi'a ta yada sharri da kuma ɓoye alkhairi, wanda hakan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Duk da masu kansu masu sauraron da nasu laifin, idan labari na sharri ne sun fi tururuwa kallo gami da ruwan tsinuwa ga 'yan fim ɗin, saɓanin in labari ne na abin alkhairi, wanda hakan yasa wasu masu shafukan ke maida hankali wajen kawo abin da suka san zai fi ɗaukar hankalin jama'a. Da fatan Allah ya shirye mu gaba ɗaya.